Mai gida, kaga wannan yaro baya son yin karatu sai taurin kai da rashin ji. Haba umma, na san ni dai ina iya bakin kokari na kuma ki cewa ai bana kokari. Last time ma fa nan ba 80 fa na zo fa. Bari ma tambaya, a hannun waye Baba Buhari ya karbi mulki? Haba umma, ai wannan kanne na ya kamata ki tambaya ai. Awolowo ne ba shi. Sha. A sabon da mahaifiyarka take faɗa kanka gaskiya ne? Kai katun kanka sai ka ce ka kwamfuta yi fa abun da ka shira. Ina kashe kuɗin makaranta kanka a banza. Umma, ina da tambaya ne ma. Ina sauraron ka. Wace ce Aunty Jamila? Ban san ta ba. Ita budurwar baba ce, sai ki kula da aurenki.